kosher tundabi na ni tayyana rana tara rana daga tuta direban mota titiri hankali ya tashi duk wani filin taro wai a garkame masa zai yi gyara kaji mutumin da ya gagara gyara tukunyar talaka sai yanzu ka gano ruba da su koya tana bukatar gyara direban titiri ka gagara gyara albashi ya zama 30 ka gagara ban show da garatuti horon ma'aikatan da kai shi ma yana cikin gyara na jijita jitar wai za ka shirye wani taron matasa ta bu gyaran makabarta wai duk dan ka talaka ya fito taro kana na ji abin da kai na abin dariya wai a ranar taron binani za ka dauki tata na yan sharon da yan boss boss ina tabbatar maka al'ummar jihar mu buri da karkara ko da gaba sai mun zo gurin taro da har mun bayyana a duniya filin polo na damari za mu yi taro nan ma ka je ka damulmul zance to direban titiri mutane su wa kasuwa ranan da ya taraka watan nan na janairu da ikon Allah za mu yi taron mu a filin Allah gefen randa bawun mai doki ko nan ma kana da asirka binani an dade ana miki asirka an dade ana miki da baibai da dukan sarika noki wai diddan karki tasiri talaka shi zan tasirin binani bakako bata da matasa mai cincirin do direban titiri ya ga zuwayar wadda muke wa kirari dan soyayya ba ƙarya bane za mu nuna maka binani ta so talaka talaka yana santa binani ragun jirgi maganin mai asusun laka ni wa kin dara wadar lago